أشرفنا علماؤنا ركباؤنا أرجو إلينا باستماع قلوبكم إن كنتم حقا أهل سنة بالقول والأمل الذي سيقولكم قرعا بلا تطبيق سنة أحمد صلى عليه الله خير صلاته يا أيها السني لا تكفى إلى إبهار أهل الفسق ثم تصوم أعزائي زم ظلم وعدم عدالة إن كنت تعرف للعدالة حتى فلذا أهيلكم إلى أهد المشاء بآلم الأرامة الكهبان هو المحب الأهل سنة أحمد وهو الأليم يقول بأمياتي لا تحسدا أحدا على نعمائه إن الرسول يؤمن بك شان لا تسعى بين الصاحبين نميمة فلا أجلها يتباغى الخلان لا تمشي ذا وجهين من بين الورى قل للبرية من له وجهان لا تاكلن لوم غيرك كيبة لا سيما لأما الذين تفقهوا فكما يقول أولو النهى مصدورة إن اللهم بشك فإذا شممت ظننت تكون معانيا وإذا أكلت يقاني ومطفاتك لا تنتهب مال الأبوة ظالما ورئت كالسرهية وإجارة لا تشكون بعلة أو قلة أو مال إرد المرء ما جعتاني اشكروا على النعماء واصبروا للبلاء بالقناعة إنما صوت وجوه الفتيان بالله ثب وله أنب وبه استئن فإذا فعلت فعنك غير محال أعرض عن الدنيا الدنيا زاهدا والزهد بدخل هو الزهدان زهد عن الدنيا وزهد بالسنة وبال من أبصاره الزهدان فإذا ابتليت بأسرة فاصبر لها والأسر فرد بعده نصران لا تجزعن إذا جاءتك مصيبة إن الصبر ثواب الإخوان فإذا ابتليت بنكبة فاصبر لها الله وصي وحده وكفان فاصدق ولا تحلف بربك كاذبا وتعرف في كفارة فإذا عملت الخير لا تمنن به لا خير بمتقيه المنان فإذا نظرت فكن بنذرك موفيا النذر بصل الأهل مسؤولان لا تشغلن بعيب غيرك قابلا والعيب نفسك إنه عيبان لا تغني عمرك بالجدال مخاصما إن الجدال يكل بالأديان لا تدخلن بيوت قوم غياب إلا برفقتهم أو استئذان واحفظ لجارك وقفه وزمامه ولكل جار مسلم حقان وقول للسني حقا ثالثا وأرجو الدعوة لا تخل بامرأة لديك بهيبة لو كنت من الساكن سمران لو تكونك عن ملاعبة النساء ومحادث الأعباس والصبيان إن الرجال النازلين إلى النساء بسر الكلاب فقوم بالرحمن لا تقبلن من النساء مودتك سريعة الخلال لا تسرق الأعلن بأهل مقاليا وعلى النساء تفارق الأخوان فإذا خلوت بريبة في زلفة والنفس سرائية إلى الطغيان فاستحي من نذر الإله وقل الله إن
الذي خلق الظلام راني لا تاكلا لو نفسه بسغارا بل قد امره تلفه للجاني واذا اتيت فتبقي ربك مسرعا حذر الممات ولا تقل للثاني كن طالبا للعلم واعمل صالحا وهما الى سور الهدى اصطفاني وعليك بالفقه المبين شرعنا بالاخدري وبعد المتمان مثل يسمى بالعزية بعده مثل مثال لعالم الغالي لله ان كنت الملم بهذه الكتب الجديد بها تمر معلما لا ترد مع رجي الذي يتفرده يحكي هدايه طائل البغداد هذا اواخر ما نقلت اليكم بتصرف بالجن ما نقلت لكم عجلتها بدلتها غيرتها قدمتها اخرتها وعدمتها غفلت على اوزان بحر الكامل متفائل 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 ونتوب اليه من كل ذنب ارتكبناه عمدا او خطا ومن شرور انفسنا من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وازواجه امهات المؤمنين وعلى خلفائه الراشدين ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى سائر الصحابة أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم مدو هو بوتا جمال سائي عشرين جترا بوتا هيا 2020 kafin dai mai gabatar waya ci gaba din da nake so in fada bude a taron nan na hafila na hudu a makarantar Aisha malamin da zai zo ya bude mana da addu'a dai muna ga bai gabato ba saboda haka naga cewa mun bude kuma a takaice in fadi lokacin da ya kamata a tashi a gurguje ba mu da lokaci ko har ya kan yi makaranta wanda kuma angon ba dama a fita waje a je a tsare kan hanya kamar yadda muka saba yin kullum to a takaice za mu fara wannan abin namu daga karfe 8 da rabi ina ga zuwa karfe 11 kawai cikin zuwa karfe 11 nan in ba dai wani abu bane ya rike mu ba insha Allah ba za mu wuce 11 ba in mun ga cewa abin ba zai ba duk abin da aka rubuta za a takaita shi kawai a yi wannan a gama gudun kar mu zo mu shiga cikin matsala insha Allah za a fara yanzu 8 da rabi daidai karfe 11 a yayi yawa in ba dai malaman mu bane ba su gabato ga 11 da kwata haka ko mai ga ya watsi to mai gabatarwa insha Allah zai gabatar a takaice ko a gurguje sannan ne kira wanda ya kamata su ci gaba da abin da zai a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man talaqa alqur'ana billahi hakimin alim nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أقول الله سبحانه وتعالى يسوي كرايوم يكرم وفكرت ذات عائشة نادى القرآن بكم دفع المسلمين. kamar yadda malam ya gabatar wannan shi ne karo na hudu na yayi ɗaliban wannan makaranta ba tare da ɓata lokaci ba insha Allah za mu kira ɗaya daga cikin ɗalibin wannan makarantar ya buɗe mana wannan taro mai albarka da karatun alƙur'ani shi ne Muhammad Ibrahim Abubakar بسم الله الرحمن الرحيم
ليزيره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم بوجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم بالتوراة ومثلهم بالإنجيل كذر إن أخرج شطأه فآذره فاستغلظ فاستوى على ثوبه يعجب الزراء ليبيد بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Muhammad Ibrahim da Alhaji wannan kadan kenan da cikin fadala da kuma girman Al-Qur'ani na ga yawar karami yana rera Al-Qur'ani muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya yawaita mana irin su kuma ya sanya albarka a cikin karatunsu abu na gaba insha Allah kafin bayaninmu ya gabato وسلام على عباده الذين اصطفى ولا سيما حبيبه المصطفى وآله المستكملين الشرفاء علماء الأذلاء مشايخ الكرام زملائي البدلاء أيها السادة والسيدات سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته طاب اللقاء بساحات مباركة ساحات معهد علم بآلشة فيها تعلمنا علما بنوعيها قرآن تقرئنا والفقه والسير والسنة ودسنا توييد أحدنا تجويد جودنا هذه لآخرنا والصول ركبنا تركيبا مترك والهاسب الآلي فيها تعلمنا هذه لدنيانا يوما ستكبرنا شكرا لمدرسنا يا رب باركها اشنا بها سبعا أعني بها سنة واليوم نهتفل فرحا بختمتنا بالبدل الشكر الجزيل والتقدير المخلص مقدمان إلى إدارة مدرسة عائشة لتحفيز القرآن والدراسات الإسلامية على تبدلها بتأمل متاعبنا وإنادنا وقسوة آبائنا لها ثم الشكر والتقدير للمدرسين ذكورا وإناثا الذين بذلوا جهدهم في أن يحصل الطلبة والطالبات على العلم النافع والنقي والتربية الإسلامية ثم الشكر والتقدير من الأعماق للديون بالكلام والإخوة والأصدقاء في هذه الساحة المباركة أيها السادة والسيدات ونحن في ساحة هذه المدرسة المباركة ونيابة عن الطلبة والطالبات
الكريم. إن تشريفكم لحفل التخرج هذا قد أضاف إلى فرحتنا بالتخرج فرحة أخرى لا تقل عنها، إذ لا طعم لتخرج الطلبة إلا بفرح الحاضرين والأهباء. وإني لأجدها فرصة عظيمة ومناسبة لأصدي أجزل الشكر وأتمه لأساتذتنا الكرام، فقد كانوا بتوفيق الله ثم بجهودهم المتواصلة ودعمهم المتسم وكريم صبرهم وعزيز مصابرتهم هم السبب في وصولنا إلى ما وصلنا إليه. وإننا لنئلهم أننا سنواصل طلبنا للعلم النقي وسنبقى سائرين على الطريق المستقيم الذي كانوا هم من خطوا لنا ودلنا عليه، وسنسير على دربهم المعبد، وأننا سنبدل وجوههم فيما يأتي من الأيام، وسنرس ما سيقوم بقوله عليه الصلاة والسلام أو علم ينتفع به، ولا نكون كثابتين الذين فسقوا وعدلوا عن الصراط بعد تخرجهم، ولا نكون كلا في أعناق الآباء والأمة جمعاء إن شاء الله. أيها الأهل الكريم، إنا وإن كنا نشعر بعظيم الفرح لتخرجنا فإنه لفرح قد امتدد في هذا اليوم بأشد الأسف على فراق هذه المدرسة المسمى بمدرسة عائشة، عائشة الله التي درسنا فيها ونهلنا من معين العلم في عروقتها، ويشهد الله أننا لفي حزن على فراق معلمين بدلاء الذين درسونا من كل الفنون أحسنها وزملاء الجماعة الذين ألفناهم، لكنها حال الدنيا اجتماع وابتلاء. لله در من قال ثمانية لا بد منها على البتة ولا بد أن تدري عليه الثمانية، سرور وهم واجتماع وفرقة ويسر وأسر ثم سقم وآبية. وعذابنا أيها الأئمة أنه قد يحين اجتماع بعد ابتلاء، وإن لم يكن فالقلوب مجتمعة بالمحبة، وإن تفرقت الأبدان في طلوع الحياة المختلفة، وإني لأجدها فرصة لنصيحة زملائي أن يحسنوا صحبة معلميهم وأن يتأدبوا معه ليبقى لهم الذكر حسن بعد أن يبلغوا ما بلغوا ويصلوا إلى ما وصلوا إليه، لأن بعدنا يقعون في أعرج العلماء ليل نهارا، لا سيما الذين لم يقدروا الله فوزهم وتفوقهم في امتحان النهائي. لكن ليعلم الناسي أو المتناسي أنه القدر ثم الجهد، بقوله صلى الله عليه وسلم: واعلم أن ما أخطأك لم يكن ليصيبك وما أصابك لم يكن ليخطئك. لذا سنوا للمعلمين خيرا وأوصكم بهذه المناسبة على أن تستثمروا فرصة شبابكم وتوفر فرص التعلم بين أيديكم، ولا تضيعوها باللعب وسوء الأدب والتعلم، ولا تكونوا كالذين يفسقون كيف شاءوا بعد تخرجهم ويركضون وراء الموتة يعلقون بعد رؤوسهم ويدعون بعدا ويلبسون السراويل الداقة ويتصرفون تصرف من لم يجلس في المدرسة قط. وإذا رأيت أهدهم في التاريخ قلت كأنه ربيب فرعون أو ترعب تربى في بيت الكفار أعادنا الله من الهلاك بعد أن هدانا الله. وفي الختام نشكر الحاضرين جميعا على كريم حضورهم واجتماعهم وحسن إنسانهم واستماعهم، آملا أن يتكرر في هذه المدرسة انعقاد اجتماعات أخرى مثل هذا الاجتماع مثمر، وأن تدوم اللقاءات بيننا على طريق العلم والمعرفة. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ونسأل الله للجميع مزيدا من التوفيق والسداد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم في الله محمد إبراهيم أبو بكر. صلى الله وسلم وبارك الله فيما حديث. الله ساك مسجد أهلي كما يجيك باشر منا مقارسنا أكثر لارشي kadan daga cikin abin da ya gabatar ya fara gabatar da makarantar da yake ciki da irin karatutukan da yake a cikin wannan makaranta ya bayyana cewa a wannan makaranta ana karatun alqur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da karatun tauhid wajen sanin ubangiji kafin ka bauta masa da karatun sanin addini wato fiqhu da kuma karatun gyara halaye da kuma karatun zamani musamman yanzu zamani ta zo ƙarshe yanzu dole mutum ko ya karanta alqur'ani da sunnan manzon Allah idan yana so ya fara ado da kulliya dole sai ya ƙara da ilimin zamani yayin da ake karatun computer a wannan makaranta sannan kuma ana karatun sola a ƙarshe ya cike maganarsa cewa duk wani dan adam a duniya ba ce sai ya bibi ko ya sunci kansa a cikin al'amura guda takwas wanda kowane ɗaya daga cikinmu sai ya sunci kansa a ciki namiji yake ko mace take wato shi ne akwai ranar farin ciki kuma yanda su yanzu suna cikin ranar farin ciki ne ranar da suka sauke karatun alqur'ani izu su tun ranar da za a sallame su ranar da za su yi ban kwana wannan makaranta kaga ranar farin ciki ne a wajensu sannan kuma akwai ranar baƙin ciki yanda mutum zai samu kansa cikin wani damuwa ko matsala ko matsatsi wannan lokacin bakin ciki ne dole dan adam sai ya tsinci kansa cikin wannan lokaci abu na uku da mutum zai tsinci kansa shi ne akwai ranar haduwa yanzu mun haduwa nan karatun addini ne ya haɗa mu makarantar addini ne to dole sai mun haɗu sannan kuma abu na hudu akwai rabuwa ko rabuwa a nan daga makaranta zuwa wani makaranta ko rabuwa daga duniya zuwa lahira sannan abu na biyar akwai tsanani mutum zai tsinci kansa cikin tsanani na rayuwa tsanani na bukata wata ran kuma zai tsinci kansa cikin menene sauki da kuma yalwan arziki na bakwai mutum zai samu kansa cikin rashin lafiya wata ran za ka samu kanka kana nan baka da lafiya wata ran kuma sai ka samu kanka cikin lafiyayyu duk lokacin da ka samu kanka cikin lafiyayyu wanda Allah ya ba su idanuwa kafafuwa lafiya na jiki to dole ka bauta wa Allah domin sharadi ne na Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya ce na ba ku ni'imomi wanda ba za ku yi irga shi ba godewa ni'ima ta shi ne ku bauta mu lokacin da Allah ya ba ku wata ni'ima to ka yi bauta da wannan ni'ima in Allah ya ba ka ni'ima ta ido ne ka kalli abin da Allah ya halatta maka Allah ya ba ka ni'ima ta hannu wani gurgu ne to ka yi abin da Allah ya ce ka taba da wannan hannu ko ka yi abin da Allah yake so ka yi da wannan hannu in Allah ya ba ka lafiya ta kafa to ka tafi inda Allah ya halatta maka bi ma'ana la in shakartum la azidannakum duk wata ni'imar da Allah ya ba ka a jikinka sharadi shine idan kai abin da Allah yake so da wannan ni'imar sai Allah ya kara maka muna fatan Allah ya kara mana ni'imar sa abu na gaba makaranta ta arzata da alƙur'ani kuma darasin musulunci yayin da muke za ku jiran zuwa malamanmu za mu kira ɗaya daga cikin ɗaliban wannan makarantar ya gabatar mana da ƙirƙirar labari ko kuma ƙirƙirar tattaunawa wanda adam zai gabatar fari ta fito Malam Musa, Isa, Idi, Ibrahim, Abakar, Ali, unknown teacher, and some listener. Good morning, Malam Musa. Good morning, Malam Musa. While I saw you as you are, of course, because I came late today, but I assume that I am later than you, because I came about to break time. But there is someone, is the master of Jehovah. Who is it? He is my English. And he don't ever saw him. Okay. And he didn't come out tomorrow. My English is coming. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
all of them. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu wa barakatuhu. I was hearing some noise outside. What are you talking about? Both of them. We were talking about our next coming. God forgive us, but we should fear God. We not think our God. Because even if the headmaster doesn't come over, that we will be ashamed. Otherwise, I swear by God, we will be responsible at the judgment day. Because God is he only said, all of you are guardians and are responsible for your service. No, I am irresponsible. Because the salary we receive from the headmaster is insufficient to gather for. So let coming is the best response to his action. It will definitely happen. Yes, you are right, and my lord. Although you are battered, you are complaining over the insufficiency of your salary. If so, what do you say about woman recently? And you want your back to be frank. Let me tell you what happened to me last 2 weeks when my wife gave me back. I waited to make a luxurious speed between my friend and neighbors and back of my best friend. But unfortunately, I had no money. I couldn't buy eggs, potatoes, and juices. I left the invited eat eggs with potatoes and drink all kinds of juices. But I can afford to do that. And I did not eat anyone with divine food except the white rice and the room I biscuit juice and some cakes. It is amazing you are all living in patience. May I wish I was you, because you are married and close to the headmaster. You borrow for me whenever you want, but I am better. I have no anything. And all my colleagues, you can be the marry whoever they want, among the ladies, and drive my driving fast. I always wear their rubber shoes and don't have what they mean to have. Unfortunately, my salary also is not enough to get up for myself. Yes, I don't say this until I marry you. So let me do what I want, because I tired of this goddamn school. I will seek another profession to be this pretty goddamn teacher. This is a bad news. Did you not agree to your salary when you were employed? So no need to say that I can remember what Prophet Muhammad, peace be upon him, said. Muslims are of the contempt. Suddenly, Madam Mother came and asked them what they were talking about. And they told him what happened between them and Madam Abakar said, glad tidings, there's a new police group that will establish to help the poor children. I think it will suit you. But how did the police group go to bear this start? Not as you think. Teachers these people for monthly sufficient fee. Seeing their salary on 25th of March is over. They are receiving all kinds of help assistance from the school management. Wow, wonderful, what a great time. You wonder the wonder of you. Is there hunger? Is there a school? And you just need to learn how to be one of the military camps that our headmaster for God let us for teaching. I swear it is true. You should go to that school for interview. You will be a follower. No, there is no need for interview. Because the school welcomes anyone who wishes to. It is there. Thank God. Let's wait in. Where is the school located? So we are right there at the end of this month. So I interfere with you because I was listening to you little while ago. So I have some notice. Both of them, Madam Abaga and Madam Yabani. What is your notice on the Tabiara? Do you know that there is a room? Do you know about that room? No, but that is the matter. It was said that the school was established by your teacher. Are you sure? Yes, I am sure. But what you ought to know is that your teacher, how many years for grabbing people, for grabbing them into their religious being, to move their financial, the humanitarian assistance, not as previous school, hospital giving admission to students, quite a cycle for work, and granting scholarship to scholars, etc. But now I was confused. If there are another religion, that is by the church. Of course, they are there of leading those to go. If so, you have to know that the share don't believe in this and with whose name are. And there are pillars of Islam, evolution, prayer, marriage, speaking, and so on. It was for that we have, and there are all words of prophet, peace be upon him, and his glorious honor. And after we believe in death,
because there is that thing about them. That's why in one way, may Allah be merciful to you, sir. Whoever under the Tiara is Gabi or Kiva. But I am ready to do anything, even converted to the religion, to get glory. What I got in an object, probably that I don't know, but I will help you. That I have always last teacher in his school, but he didn't let me have a hand, so let me. All of them, what for you? But what you don't know is the only human habit to many human pieces. This year is not the weakest of men. Father, it is self-sufficiency. And he said, look at those who are inferior to you. And do not look at those who are superior to you. For this meeting, for meeting Allah's heroes to you. The other may exist to us in your eyes, and it will be in you. But if in your heart, by God willing, and don't bother with money, to be teaching and approach seeking for leadership wherever you will be with. Because problem is being opening said, who are they who sent in the midst of a block of sheep around all the structure today and a man's lead for it, rather and then or one of his tools deep religion and renounce the holy life and all its protests and fill your heart with thankfulness and satisfaction. He will be like those of one, the whole world is missing out of Allah, peace be upon himself. Whoever among you wakes up in the morning feeling tired, feeling himself and spirit, feeling himself, having his food for the day, is as if the word has been gathered for him. All of them, bless me for this valuable advice. Oh my God, for it may seem I will not repeat this mistake forever. Bless me to Allah for testing to be my Muslim, may Allah forgive us all. People shouting outside, their cousin, me is going to the class. All of them, yet I go to class, we will listen to you after the lesson. Okay, you can go. I'll go to our study in the room about the rabbit here. After the break in Allah. Domin akwai fassararsa da bayaninsa a harshen Hausa wanda za mu gabatar yanzu insha Allah da fassara mana. Kafin haka, don Allah a saurara, domin muna wani ne na karatun Alkur'ani da kuma jin maganganu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sahabbai sun kasance a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yayin da ake karanta musu littafin Allah, ake tunatar da su addininsu, da suwa suke, shiru suke suna saurara. Shi ya sa ma Allah subhanahu wata'ala da ya bada labari a cikin Al-Qur'ani ya ce, la tarfa'u aswatakum, kada ku ɗaga muryanku a wajen manzon Allah. Malamai sun fassara cewa yayin da ake cewa manzon Allah ya ce, hadisi manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, ko shiru ake rashin ladabi ne, rashin da'a ne yayin da ake karanta Alkur'ani ko kuma ake faɗin magana manzon Allah daga murya. Kamar yadda a zahiri idan yana nan haramu ne daga murya, to yayin da ake karanta labari kamar shi ne yake faɗa yanzu yana nan maganarsa shi ne. Lokacin da ka raina maganan Allah ka raina Allah, idan ka raina maganan manzon Allah ka raina manzon Allah, dan Allah zai imani. Kauna ga wanda muka gabatar da ɗalibai game da ƙirƙirar wannan labari da aka karanta mana yanzu, za su gabatar da shi da harshen Hausa. Za mu kira ɗaya daga cikin ɗalibi, wato Maimu Ahmad Idris, ya gabatar mana da harshen Hausa. Wanda ya gudana a tsakanin Malam Isa da Malam Musa da Malam Idi da Malam Ali da Malam Ibrahim da Malam Awada da kuma wani malam ne wanda ba a bari sunansa, da wani mai sauraro a ɗebe. Malam Musa ya ce, ina kwana Malam Musa. Malam Musa ya ce, lafiya Malam Musa. Malam Musa ya ce, me yake faruwa nake ganin ka wani yanayi na ka. Malam Musa ya ce, tabbas saboda yau na zo a makare ne. Malam Musa ya ce, amma ina ganin na fi ka makara saboda yau na iso kusan lokacin bayar. Malam Musa ya ce, ai akwai wanda bi kowa ya yi nati. Malam Musa ya ce, waye kuma wannan. Malam Musa ya ce, shi ne Malam Musa. Domin ban taɓa ganin shi ya zo a kan lokaci ba, ba shi har yanzu ma dai bai iso ba, sai ga Malam Musa yana shigowa. Assalamu alaikum.
warahmatullahi wabarakatuh. Dukkan sun suka ce waalaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Wa man dukkan alan dubai na da kunta ni na dun kasa ya ni a cin awaje akan da mu ya tattauna wa ne. Dukkan sun suka ce ina tattauna wa ne a game da lati alan dubai ya ce to Allah dai ya gafarta mu amma mun ma ya kamata mu ji tsoron Allah mu gane ya dora kan saboda gora shi ga makaranta baya yin wani magana. Dole mu tukunya. A ni kan ba za a tambaye ni ba lani ba saboda yin masta baya ba mu kuma ba zai ishe mu wajen warware matsalolin mu don haka ni zan yi ya gwargwaron yi ko na gara ba shi a wuce ta hanyar yin leji malam Allah ce haka ne wallahi kana da gaskiya duk da cewa ma kai kuro ne amma kana kuro babu don ina ga ma wani wanda aka yi masa haihuwa kwanan nan kai bari mu fito karara mu fada maka abin da ya faru don su sati biyu da suka wuce yayi na ta haihu na so a ce na yi walima na azuwa a nan. Gana kira dukkan abokanan arziki da mutanen anguwa gana nuna wani kasashe cewa da bambanci amma ban yi hakan ba rashin kuɗi ya ince ni na kasa siyan kwanton dankalin turawa da su sha jirai don mutane su ci soyayyen dankali da kai kuma su sha dukkan wani nau'in lemu kwalba amma ga shi ban yi hakan ba saboda rashin kuɗi na kasa ciyar da kowa abincin alfarma sai dai busasshen shinkafa kawai da sauko mai tsafi da wayansu yan aljaki. Malam Ibrahim ya ce kai kana da ban mamaki ya kai biki ne ina ma a ce ni ne kai domin ko ba komai kai kana da aure sannan kuma kana da kusanci da shugaban makaranta kana iya karɓan bashi a wajensa duk lokacin da ka ga dama amma ni gauro ne ba ni da komai ga shi abokanai na duk sun yi kuɗi suna auren matan da suka ga dama suna auren motocin alfarma amma ni kullum ina yawo da matacciyar takardun roba da tsohuwar hula a roma na ce ba nai da kai abin haushi ma albashi na ma baya isa ta ballantana yi ma zai saura yi a wuri don haka ni kuwar ni kawai saboda na gaji da wannan tsananniyar makarantar ta sanu zan nemi wata sana'a don yi kuɗi da wuri kuka shi Allah ya tsine wa koyarwa malami ya ce wannan ai ban zan mutu ce washin ba ku yarda da albashin ku bane a lokacin da za a ɗauke ku aiki don haka ba mu fatan ku ba daka. Domin ina iya tuna azizin manzon annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa musulmai suna kan sharuɗan bazan sai malam abokan ya shigo kuma ya tambaye su game da abin da suke tattaunawa su kuma suka faɗa masa gaba ɗayan abin da yake gudana a tsakanin su sai malam abokan ya ce azizin manzon akwai wata sabuwar makarantar fi sabilillah wanda aka kaba da don taimakon yayan talakawa na tabbata makarantar za ta dace da ku. Malam Ibrahim ya ce ta yaya makarantar fi sabilillah za ta iya biyan malamanta. Malam Abubakar ya ce ai ba kamar yadda kake tunani ba ne ai malaman makarantar suna koyar da ɗalibai ne ana ba su cikakken kuɗin watansu suna ɗaukar kuɗin watansu ne daga 25 ga wata bugu da ƙari ma suna samun dukkan wani nau'in taimako daga ma'aikatar makaranta. Malam Ibrahim ya ce kai yayi ka ji albushi mai daɗi malam Abubakar ya ce kar ka yi mamaki wannan ai mu ne abun mamaki saboda mu kamar za mu mutu da mu ma a cikin islamiyoyin mu amma ba za mu iya barin makarantu mu ba sai ka ce gaba ɗayan yan masocin mu sun mara tabi ko ka ce Allah ya halicce min da don koyarwa ne. Malam Ibrahim ya ce wannan ai wannan wallahi gaskiya ne amma ya kamata mu tafi makarantar don yin tabi ko za mu ci sa'a dauke mu aiki. Malam Abubakar ya ce ai ba mu fatan yin tabi saboda wancan makarantar tana mara ba da dukkan wanda ya je son ya koyar a cikinta. Malam Ibrahim ya ce ko riga ta tabbata ga Allah to in haka ne ina makarantar take. Malam Abubakar ya ce tana kusa da masallacin mashaka a bakin babban kwatan da ake kira layin shauka. Malam Ibrahim ya ce ya kamata ku gaggauta zuwa makarantar a ƙarshen wannan wata wani mai sauraro shi zan iya shiga cikin magana saboda ni ina sauraron ku tuka ne don haka ni ina da ta cewa dukkan su biyu suka ce to menene abin da za ka iya faɗa ya kai mai shi mai sauraro ya ce shi ko
kun cewa akwai wata jita-jitar da yake gudana a game da wancan makarantar. Malam Ibrahim ya ce, "A'a, ba ku sani ba, yaya al'amarin yake?" Musharraru ya ce, "Aka ce wancan makarantar ya tabbatar da haka, amma abin da nake so ku sani shi ne su Rafidawa, wato yan Shia, suna da hanyoyi masu yawa na dana mutane tarko don su mayar da su ga munanan ajiyarsu ta hanyar ba da taimakon kuɗi ko na ɗan adamtaka kamar su biyan makarantu da asibitoci da ba da ilimin karatu ga ɗalibai da sayan keke nafi a raba wa matasa da fitar da ɗaliban ilimi zuwa ƙasashen waje da sauransu. Alan Ibrahim ya ce, amma yanzu ni ka rikitar da ni shin dama yan Shia suna da wani addinin bayan musulunci? Da sauraro ya ce, tabbas lallai su suna da nasu addini, baka san da haka ba ne? In baka sani ba to ya kamata ka sani cewa su ɗan Shia ba su yarda da wannan alƙur'anin da yake wajen musulmi ba, sannan kuma su suna da nasu shiga cikin musulunci da alwala da sallah da aure da aikin hajji da husai da sauransu wanda ya bambanta da musulmai, sannan kuma su suna zaɓe dukkan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa gaba ɗaya sai wasu ƴan kaɗan daga cikinsu. Wannan shi ne dalili da Imam Malik Allah a cikinsa ya ce, duk wanda yake fushi da sahabbai shi kafiri ne. Malam Ibrahim ya ce, amma fa ni a shirye nake ne dukkan wani abu, ko da kuwa zama ɗan Shia ne saboda dalili kuwa ni na cikin matsanancin talauci wanda ku ba ku san da shi ba, kuma headmaster ma ya san ni na rabin talauci ne a cikin malamin makaranta, amma ba ya yi kamar abu don magani ku bani kawai. Dukkan ciki suka ce, subhanallah. Mai sauraro ya ce, amma kuma abin da baka sani ba, ai guri ba ya kawo jin daɗi. Har ka tunatar da ni da wani hadisi manzon Allah, har ka tunatar da ni da wani hadisi wanda yake cewa tara dukiya da tara wucin duniya ba ita ce wadata ba, idan aka ce wadata ita ce wadatar zuciya. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka kalli na ƙasa da kai har ka kalli na sama da kai, domin ni ma kan shi zai sa ka gare ni rainan ikon Allah a gareta. Don kuka yi aiki da waɗannan hadisai guda biyu, za ku ga abin da yake zuwa ku zai gushe in Allah ya yarda, kuma kan damuwarku da manufarku a koyarwa ya zama shi ne tara dukiya, kuma san zama shugabanci ne, san zama wani abu. Mun kuka yi haka za ku halaka, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan aka saka guraya guda biyu masu jinin ma a cikin garken awakai, ba su yi ta su yi wa garken nan barna da burin da yake cin kuɗi ko matsayacin addini zai yi wa addini ba, sannan kuma ku malamai ku rage son duniya a cikin kuzanta, ku ga misalar da zuciyoyin da yarda kaɗan za ku zama kaman an ba ku sai gaba ɗayanta, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya wayi gari yana mai zaman lafiya a gare shi, kuma jikinsa ma lafiya, kuma yana da abincinsa na yau, to kamar an ba shi duniyar ce gaba ɗayanta. Dukkan su suka ce, Allah ya maka albarka a kan wannan wasiya mai muhimmanci da kai mana. Malam Ibrahim ya ce, ya Allah ka gafarta min zunubaina, zan ƙara tambayi makan zunubin baya Allah. Malam Abubakar ya ce, zuciya ta tabbata ga Allah wanda ya ce na kai kai da ba shiga addinin Shia, Allah ya gafarta mana gaba ɗaya. Ana cikin zunubina sai yaran makaranta suka yi duhu a waje suka ce, yalbasu, ma'ana lokacin shiga aji ya yi. Sai dukansu masu hira suka ce, bari mu shiga aji da sannu za mu ci gaba da sauraronka bayan darasin ya ƙare. Mai sauraro ya ce, to a tabi ni kuma da sannu zan ci gaba da su abubuwa masu yawa game da addinin 'yan Shia bayan an tashi birin Allah ya so.